bi na bashi izo ita fi da ni police station. Ina police station aka ce kadin babana ya mutu. Kuma kana raye. Bayan nan kuma aka ce min yaro na yana asibiti. Amma ka zo aiki. Kuma ga ya sha galila. Haba cama. Irin ku ne kaga dan majalisa wajejen mu makaryaci ne. Da ya gama ina na wannan bakin kirin kakkaura. Bakin kirin ke kakkaura da ya gama majalisa kudin saka kare shi ne da tasha. To yanzu wannan abun da ka faɗa inda gaske kai dai nemi wani abu. To ai yalla bai irin kun ba kaga har yayi bayar biyar dariya. Wannan kare ake muku ba za a samu wani abu ba yalla bai. To da hakan kai mun ni tun farko da ya fa amma nan karshe da haka shi Allah. Irin ku ne da shi 10,000 ne. To Allah yalla bai Allah ya ƙara tsare ku ya ƙara kiyaye hanya. A sha haka aka bi mu shiga. Yalla bai. Na ta sha haka aka bi mu shiga. Shiga kuma? Ayo kuma dubi kan jikin zaman. Ba komai da